sun rike bakar anniya. Hajjara asu wacce dole in karyata ku, coronavirus mun gane karya suke. Kusa mutane cikin wahala akan bukatar ku, coronavirus mun gane karya suke. Mafi yawan mawaka sun je suna tallata ku, coronavirus karya a Najeriya. An ɗauki son zuciya a kashe ɗan Najeriya. Coronavirus mun gane karya suke a Najeriya, har yanzu ba mu ganta ba. Coronavirus mun gane karya suke a Najeriya, har yanzu ba mu ganta ba. Coronavirus mun gane karya suke a Najeriya, har yanzu ba mu ganta ba. Domin neman karin bayani za ku yi tuntuɓar mu ta wannan lambar kamar haka: 09016 14 80 86.